inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, Ubangiji Allah ka rusa wannan gwamnatin ta Tinubu. Allah, muna roƙonka ya Ubangiji Allah. Allah, duk ɗan arewan da ya ƙara zaben Tinubu a 2027, Ubangiji Allah ka la'anta shi, ka nakasa shi, ka wulaƙanta shi. Allah, duk shugaban, duk wani gwamna na arewa da yake da sa hannu a cutar da talakawa musulmai da musulunci, Ubangiji Allah ka tarwatsa mulkinsa. Allah, muna roƙonka ya Ubangiji Allah, ga wannan bawa naka kafi mu sanin yadda za ka yi da shi. Ubangiji Allah ka nakasa Tinubu, ka nakasa mulkinsa, ka wulaƙanta shi, ka wulaƙanta mulkinsa, saboda an ci zarafinmu, an tura mana yunwa, an tura mana gaba da 'yan uwanmu, an sa mana tsanar junanmu, amma iyayenmu da 'ya'yanmu da ƙannanmu fyaɗe, an zo an sace mu, an wulaƙanta mu, an tozarta mu, mu da garinmu da gidajenmu, an kore mu, an ƙona gidajenmu, an ƙona garinmu. Yanzu idan ka duba garinmu za ka ga ya zama fili, ya zama kufai, babu kowa, ko kaza babu, an kwashe dabbobinmu, an kwashe dukiyarmu. Wannan wani irin cin zarafi ne, wani irin wulaƙantawa ne. Ubangiji Allah ka wulaƙanta wanda ya wulaƙanta musulunci da musulmai. Ubangiji Allah ka wulaƙanta wanda ya wulaƙanta musulunci da musulmai. Ubangiji Allah ka wulaƙanta wanda ya wulaƙanta musulunci da musulmai. Duk wanda ya ƙara zaben Tinubu a 2027, Ubangiji Allah ka la'ance shi, ka wulaƙanta shi, ka tozarta shi, ka ci mai mutunci tun a nan duniya kafin mu koma gabanka ya Ubangiji Allah. Allah, muna roƙonka, ga shugabanni nan ba mu da zaɓi. Ubangiji Allah ka fi mu sanin waɗanda za su yi mana adalci, su kyautata mana, su canza mana rayuwarmu. Ubangiji Allah, kaf duniyan nan baki ɗaya da Afirka da koma ina ne, Allah ka kawo mana sauyi, ka kawo mana shugabanni nagari masu adalci waɗanda za su duba musulunci da musulmai ya Ubangiji Allah. Ka tausaya mana ya Allah, muna roƙonka, muna tawassali da sunayenka tsarkaka 100 mun yi imani da mala'ikunka ya Allah. Muna roƙonka ya Ubangiji Allah, ka dube mu da idan rahama, ba mu da wayo, ba mu da dabara, ba mu san waye ya fi cancanta da mu ba. Allah, ka zaɓa mana mafi alkhairi ya Ubangiji Allah, ka kawo mana wanda ya fi wannan shugaban namu Allah. Allah ka sauya mana da mafi alkhairinka. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Inda nayi kuskure Allah ka yafe mana.